Gaskiya ƙorafinmu game da wannan bolar kamar yadda kika sani gaskiya muna cikin matsala. Idan ko da yaushe ga sauro ga cututtuka haka in jarirai aka haife su haka za su zauna ga wari. Wasu 'yan matan ma idan aka tambaye su a ina suka ce sai kwata suke layin bola wallahi ba za su ƙara ganin kowa ba. Kina girki leda ta taso fu ba za ta tsaya cikin wamai ba sai a cikin tukunyarka. Gashi nan an fito da safe a ga jariri a ga mushen dan akuya a ga mushen me kare ne komai mu a ciki ga rashin lafiya ga baki ɗaya dai sai a hankali. Gaskiya muna nema masu shugabanninmu gaskiya a sa baki a cire mana wannan bola gaskiya a kawo wani abin da mai amfani. Mu ne kawai makotan wannan bola kuma mu muka san damuwar da muke matsananciya tattare da take wannan bola. Kwatocinmu kwalbatocin gashi nan duk a ciki suke. Ledoji ma kawai da suke ɗiba daga cikin wannan shara su karasa kan cikin kwalbatocin shine yi constitutin din babban matsalar kan hanya. Hatta ruwa kin gani baya samun ficewa ta cikin gwatas din gashi nan ya riga ya kashe kan titin. Duk motar da za ta shiga yanzu kin gani ga yanayin da take zama ballantana a ce a daidaita sau. Kin ga wannan ma akwai matsalar damuwar abin hawa tunda yake hanya ce ta zirga-zirga ta jama'a. Hotora nan tisha man duk area nan wurin wannan babbar hanya ce ta musamman. Kuma wato mu da muke makotan nan wurin mu ne da matsananciyar damuwar da yake wari na kashi na matattun dabbobi. Domin wannan bola ita ce hanyar da zaka fita har bypass tun daga kwanar sabon ka fito ita ce zaka fita har bypass. Karkare shi a tafiya in dai hanya yana da kyau tafiyan abu an yi shi na minti 5 amma za a yi shi a minti 30 ko 40 akan wannan bola. Kuma babban bakin ciki yaranmu duka garin Allah yana wayewa tun da asuba za su fito sun zama baban bola kawai kan bola za su zo su ta tsince a kan bola. Na biyu babban bakin ciki ba abin da ba a tsinta a bolan nan ana tsintar jarirai ana tsintar mushe kowane irin mushe aka tashi aka ɗauko nan za a zo a jefa kuma ga hanya ce kusurwa 4 ce kuma kowace ta kashe. Bayan haka gashi hanyar ruwa ne na cikin unguwanni wanda suke biyowa kuma ta kashe hanyoyin ruwan nan gaba ɗaya. In aka yi ruwa ba damar hucewa ba a yi ruwa ba damar hucewa saboda in ka dubi yawan bola abin ya yi oba da yawa. DPO ya zo wajen nan da kansa ya tsaya ya hana kowa ya zuba bolan nan. Mutane sun ce sun zuba bolan ne ce din bai san zuba bola ya kai division din Hotoro amma sun shiga an fita wanda suka fi mu mutane sun shiga sun fita karshe sai gashi an zo an ci gaba da zuba bola. Ai wannan bola ba abin da ba ta kawowa komai tana kawowa kinga wajen ɗibanta kakki ji warin da gurin nan yake hatta gurin nan wucewa ba a yi. Bolan nan aka kwace ta sati 2 3 ta ƙara cika ba ta wata bolan nan ba ta cika ba. Yanzu da kwashe wannan bola duka an yi sati 2 ne ba sati 2 ba a ce bola ta ƙara cika. Yanzu gaba ɗaya gurin zubar da bolan ma wahala yake yi. Ya kamata ce gwamnati ta samu wani gurin da ya permanent inda ya kamata a dinga zubar da bola ba wai cikin al'umma ba cikin gida talakawa suke zaune a ce nan za a dinga zubar da bola. Gaskiya kafin zaman bola a wajen nan hanyoyinmu a gine suke na ruwa ko ina side da side a gine suke ba mu da matsalar komai. Sanadiyar bolan nan ita ta kawo mana lalacewar hanyar nan ta kawo mana kuma lalacewar duk gidajenmu. In kika duba yanzu jikin ginin makarantar nan ko jikin gidan wannan mai gidan in kin duba za ki kamar ruwan sama ya sha kan gurin to wannan duk irin abin da take tarawa ne na datti. Sannan kuma ga kazanta da ake zubawa ko da wani lokaci shine kawai barazanar mu ga sauro ga kudaje idan da kamar da damuna yanzu haka idan da rana ne zaki tadda kudaje ma sun taru idan da safe ma kika zo nan kan hanya zaki ga tsutsotsi burjit a ƙasa. Wallahi in mutum in mai tsantsani ne idan ya zo zai wuce zai iya yin amai a wajen wani ma idan mai raguwar zuciya ne wallahi zai iya ma faduwa a gurin saboda tsutsotsin da zaki gani burjit a gurin nan ke ca zaki kamar an dafa shinkafa an watsar a ƙasa haka zaki gani. Tana adaba mu fiye da yadda ba a zata ba dan domin da yara da ni da makauta na gaba daya tana damun mu dan yanzu ma ruwan sama ne yake niyyar sauka dan wallahi ambaliya take mana har cikin dakuna sai dai mu ga yaran mu suna yawo akan ruwa saboda wannan bola dan cikin gidana ma da rijiya ta kalau take ina amfani da ruwan cikin ta amma sanadiyar bolan nan wallahi idan na ebo da kasar ruwan kwata haka nake ibar rijiya ta gashi nan ma yan sanadin ta ma tashi kwata yanzu an mai da ita ban daki ruwa ya dai in dinga famai nema na siyan ma ina rasawa saboda bolan nan a sallako ma a kamun ruwa ma in siya ba za a bani ba
saboda ni yanzu bola nan ta zame min karfan kafa, babu yanda za mu yi. Mushen kare da ba a san a yaƙi numfashinsa da warinsa duk mun shanye. Cututtuka kwanan nan ma ban fi sati ba da ka tashi da amai da gudawa. Sanadiyya kuma warin wannan bola ce, Allah ya kawo ta dai sanadi da ita. Gani ga ta bola yanzu taku nawa ne tsakanin da wannan bola. Ita ne, amma muna roƙon mutane da masu hannu da shuni su agaza mana bolan nan mu ta tashi ma daga unguwan nan kwata-kwata, don ko a daidaita muka hawa muka ce saya kwatas daidai ina daidai bola. To gaskiya daidai bola ne zan ajiye ki daidai can kenan, amma ka tsallaka nan ba za a ɗauko mu ba, sai dai a yi mana fasinja ajiye mu a kwanan sabo, ko da 'ya'yanmu da damuna dai mu dabo da kafa mu, ruwa na duka mu haka za mu karaso gida. To gaskiya muna neman agaji a zuwa kawo mana agaji a ɗauke mana wannan bola daga unguwan nan. A zagi uwata, a zagi ubana, kai abin ta kai ma sai a rinka zuwa ana ce da ni a zuba ma tuzguna masa ma, gidan na sama nawa yake bita 20,000 ma gidan. To saboda haka bai kamata a zuba nan shara a gurin nan ba, sai su dinka ce to ba wani shegan da ya isa ya zuba shara, ya hada zuba shara a gurin nan, su sai sun zuba shara ko me za a yi sai su ɗauko makamai da mai diga, sai mai tebur, sai mai adda, sai mai kokara, sai dai su rinka abubuwa suna zuwa suna zagin mutane, suna cewa ba wani shegen da ya isa a gurin nan. Ni dai na neman mai girma gwamna da ya taimake mu a hana zuba shara a gurin nan, a tsebu a hana, in ma makarantar islamiyya za a yi ko kuma makarantar yaƙi jahilci ma za a zo a yi nan tafi, ko kuma ɗan kasuwanci za a yi a nan gurin ya fi muna nan, duk a tashi wannan bola da kananta kuma je daga zaman ta nan ba shi da amfani a gurin mu. Gaskiya muna shan wahala a gurin nan, wari a kuma kunna wuta da ake, hayaƙi rinka damu mu a nan ko ina, mun rasa yadda zamu da sharan nan. Idan an yi magana ya su rinka cewa a ci gaba da zuba shara, a ci gaba da shara a nan gurin. To ina tashi ina zan koma, ban da inda zan je, nan ba inda ya fi nan gurin. In ce sai da wannan gidan nawa da a sai shi, wannan gida bari ban da kuɗin da in canja wani gurin, ina da kuɗin wallahi da barin gidan ni ma tafi in je in saya ko a Laraba ne ko a nan in ci shama. In dai ana ruwan san wallahi ba hankali ba ya kwanci guda, saboda ko ruwan ila shigo min gida. To saboda haka ni dai a gaskiya ina neman taimako, a taimaka mana wannan bolan a tashi mana ita da kadangun, ta gaje mutane, ta haddade mutane da yawa wallahi. Ita kuma wannan bola idan an ɗauke ta daga nan gurin, gaskiyar magana babu inda za mu je mu zuba, saboda me, saboda duk ramukan da ake kai bololin duk mutane sun cike ramukansu, wurare ya zama filaye. So idan ka ɗauke bola nan daga wannan guri, to gaskiyar magana mu za mu shiga cikin wani na rashin daɗi, saboda inda za mu kai bolar ma aiki ne. Kuma da shekara 10 a gurin nan ake zuba bolar nan, tun da unguwar nan ta cika ba mu da wani gun zuba bola sai nan gurin. To mutane an sha yunkuri da yawa, waɗansu su zo su ce su ba sa son bolar nan saboda an yi iska guguwa leda tana shiga gidajensu da sauransu. To kuma ba wani gun da za a zuba bola, an sha yunkuri wani lokaci a haɗu kamar za a yi rigima ma a zo a daidaita, a zo kamar za a yi rigima ma a daidaita akan maganar bola. To hakikanin gaskiya an taɓa samun fakshin ɓangare biyu, waɗansu suka zo suka ce ba sa so a zuba bolan nan, waɗansu suka zo suka ce suna so a zuba bolan nan, abin ya kai da kaman rigima, yana nema ya zama rigima. Waɗansu suka zo suka tsaya, in yara sun je za su zuba bola sai su koro su, saboda haka iyayen yara kuma suka fito suka zo suka ce ba su yarda ba, baya da za a hana zuba bola nan in ba a samu wani gurin ba. Da kanan ba wani gun da za a rika kai bola, sai an kai har jirga wata unguwa ne, an wuce wajen unguwanni bi sannan a da wannan unguwan. Su ma aka canje suka ce su ma ba su yi da a kai musu bola can ba, sai nan bayan gidan mai gari wajen kawo firamare kusa da gidan dagacin kawo, shi ma magana ta zo gurinsa, an zo an yi rigingimu da sauran ice. To ni da kaina haƙuri nake da bola na, gata dai a jikin gidana ma take, tana cin jikin gini na, ba yadda zan, ina da ikon da zan hana, amma abu ne na zamani. Bolan nan ta addabi kuwa, kuma bolan yadda duk inda ka gina gidanka sai kayan mahallin inda in kai bayan gida zaka zube shi, haka duk inda unguwa take cika sai an yi mata gurin ajiye bola. In dai kun ba wani gurin da za a kai, sai dai a yi haƙuri kafin wani lokaci. Mu muka kawo shawarwari ma, idan akwai wani katon kango wanda ake ganin za a je a roƙi mai kangon, a zo a shiga gwamnati a nemi a kai kokon bara, gwamnati ta saya mana gurin don mu rika zuba shara a nan gwa, saboda wannan tana hawa kan hanya in ta cika. Idan ka san zaka gina masa a gidanka, dole ka samu wa da muhallinka bola, domin ita ma dole ce. Ganin yadda unguwar take kazanta, a da muna aikin gaya mana gyara unguwa, shi ta muka nemi gurin, a maimakon a rika zuba bola ko ina unguwar muka nemi gurin a rika ijiye bola. Shine tarihin bola ma'anishinta.
sauraka da suka zo suka wannan muka zo DPO ya kira muka je muka zauna a police station muka ga DPO ya kira chairman muka je gaban chairman tare da mu da su gaba daya ga chairman ga wakilin hakimi na Nasarawa ga digacin mu ga mai unguwar mu ga wakilin mai unguwa ga su gaba daya mu shugabanni duk wanda yake sani a karamar hukumar Nasarawa mun zauna wannan meeting da su kowa aka tattauna ga hal ake ci ga hal ake ci ga hal a ciki mai unguwa lokacin chairman Lamin ne kafin ya tafi ya kira mai ce to ayi hakuri a je a zauna lafiya a ci gaba da zo bola zuwa wani lokaci zai ga yadda zai gyara guri amma ba magana ta yi bola ba a je a ci gaba da zo bola a je a zauna lafiya kuma duk lokacin da bola ta cika mai kirawa a ebe tun daga wani lokaci duk lokacin da bola ta cika akan tukan kira su zo su kwashi wanda yana kwana biyu makin da kwashe bola kamar da ke gani a wannan lokaci saboda mutane haka ta unguwa sai suka dauki su sauran mutane suka dauki abin kamar da fada ko da gaba ko da abu tunda bolan ta mu ce suna kawowa ko yana kawo ya kamata lokacin da aka zo ko wani abu ne tare a hada guri guda in titi ne karfe a hada gyara to suka mai da abin kamar gaba ko wata rigima ta unguwa lalle an yi fitina suke barin bola wani lokacin ma da gangan su yi bola su ba kan titi ma dan ai jifar ba zai yi ka tara gidaje a unguwa a rukuni guda a ce babu mazauna inda za a zubar da wannan bola ba masu tunanin da suke da wancan tunanin su kullum tunaninsu a ɗauka a kafa can wani waje to ya ilahi su ɗin inda za a kai musu su ba su san muhimmancin mahallinsu ba ne ko kuma ba su san me ya kamata a yi ba